Shekara biyar mun je kuma mun gani a kan ayyukan salam. Doka tambari Alhaji Imani tambari. Tambarin salam. Saka lambuna Ikiram na shigo gari. Farfesa salam. Shekaru biyar ayyuka mun ga zahiri. Ayyukan salam. Kai rawar gani ƙauyuka har cikin gari. Farfesa salam. Yau ta goma shi amfana har da jinjiri. Ayyukan salam. Masu hassada sun bari sun bi ayari. Farfesa salam. Sun ga gaskiya alkhairin ya wuce dari. Gwamnatin salam. Shekaru biyar ayyuka bin 5,000. Shugaban kwarai a aiki gare-gare mai tawakkali a kazo da kyan hali. BRTV na miƙan ka gaisuwa. Farfesa. BRTV na miƙan ka godiya. Farfesa. BRTV na murna gaba daya. Ne nake faɗa Ikiram ɗan Kano mawaƙin Furobuzulum. Aiwa. Shekara biyar mun je kuma mun gani a kan ayyukan salam. Shekara biyar mun ji kuma mun gani a kar ayyukan zalama. Shekara biyar mun je kuma mun gani a kan ayyukan salam. Shi abin gwani ya zama tilas a zo a yi. Ayyukan salam. Ciki da gaskiya waka ko huda shi ba ta yi. Gwamnatin salam. Wanda abin gwani ba shi faɗa kar musu a yi. Ayyukan salam. Gwamnatin fura ba magana ba ta laulayi. Farfesa salam. Aiki a dare ko rana sai ya je ya yi. Ayyukan salam. Ko ana ruwa ko iska ba su tsaye da aikin gwamnati zulum. Shekara biyar mun je kuma mun gani a kan ayyukan salam. Sa ido ka ga aiki ba ta lokaci. Ayyukan salam. Bar na taifafes ta dawo na ta hayyaci. Gwamnatin salam. Bangaren tsaro ba tsoro babu firgici. Ayyukan salam. Yayi maganin wanda suke yin ta'annaci. Gwamnatin salam. Harkar ilimi ya bunƙasa ta zo kaga. Ayyukan salam. Yayi gidan makarantu mun gan su ga daga. Gwamnatin salam. Yayi titina birni ƙauye je ka bincika. Ayyukan salam. Yayi gadar sama a flyovers je ka tsallaka. Gwamnatin salam. Harka ta lafiya ga asibitoci ya gina. Ayyukan salam. Ga likitoci ga magani an aje mana. Gwamnatin salam. Fanni na manoma a baba gana yayi abin yabo. Ayyukan salam. Taraktoci taki da iri ga su yayi rabo. Gwamnatin salam. Samar da wuta a ta lantarki ayyukansa ne. Ayyukan salam. Ga tarin su fomas ya bada ayyukuna sa ne. Gwamnatin salam. Bangaren ruwan sha baba gana yayi kokari. Ayyukan salam. An yi bohol duba ƙauyuka har cikin gari. Gwamnatin salam. Koya sana'a ga matasa gwamnan ya fice. Ayyukan salam. Yayi vocational center da yawa bari na ta yi fice. Gwamnatin salam. Bangaren commerce an tsarawa babba gana. Ayyukan salam. Monday market ta kone ya mai da ko'ina. Gwamnatin salam. Bangaren gidaje gwamna da wannan ya gingina. Ayyukan salam. South Northern har da Central ga su ko'ina. Gwamnatin salam. An taka tai daban, Farfesa salam. mulkin ka daban, Farfesa salam. tsarin ka daban, Farfesa salam. keshin ka daban, Farfesa salam. kwazon ka daban, Farfesa salam. aniyar ka daban. Farfesa salam. BRTV na miƙan ka gaisuwa. BRTV na miƙan ka godiya. BRTV na murna gaba daya. Ne nake faɗa